in kuma sa a cike tabbuka da koramu dake bayan ki duka don kin san ina da iko in yi haka mai da ke hamada ko da girma ko ba girma cikin tsakiyar bazaran nan kuwa kun kika bari ne miki wannan tonan asiri rana ta samu ki da kuda ƙarya ƙasa ƙasa ƙarya ki fito mini da tufafi ƙaryar ki ƙasa ƙarya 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 Yanzu la sai ka fita kenan. Ba abin da zai hana ba zan ci ba shaya yau. Ruwa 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 ruwa. A giwa ta ke maza. Samu barin sarki jatau bani faduwa. Ye bude samaza gudu da fatuwa a jarimi kuwan maza gar na kakin masharuwa tuna baran sarki jatau jidarwa sarki jatau na kan da kwana lafiya ya za a rayuwa na wasa gabar ruwa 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 cikin ruwa ya mace cikin ruwa a talatin inda dai a maza suna ruwa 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 Thank you.
ki daina damuwa kika na kunkwatar ruwa shike sanya mantuwa bakin ciki ne yan uwa jini ya kanya hawa inda wa akurba ruwa kullu wa ayyuko kawa lura duniya kama ci da tafiyar ruwa san cika kokon kunkwada dalalin ba a sharuwa sarkin ku jatau an to kai ne sarki jatau haski haskaki mulkin ka yanda bai wawan sarki kai bari na maka ba sarki jatau ba ko kai ne sarki haskau ka kama gaban ka ni ku kaki yanzu nan ina hango cikin naka arzikin ka tsaye ma ina tausaye ne da ku ba dan haka ba yanzu ka kwashe hannun ka kwashe kashin ka hannu lallai ko kana kula da aikinka gobe ko ina nada ka madakin dogare ko kuwa wazirin dogare amma saurare ni ka ji yadda akai na dawo tsirara jiya da maraici
na shige lambuna. Sai na tuba tufafi na na ajiye gefen tafki, sai na shiga ciki ina wanka. Sai wani kafiri ya lallabo ya dauke tufafi na. Yadda ka gannin nan haka ya barni. Na rantse maka da Allah, ni ne sarkin ku jatau. Dangi dangi haka kurin ka bazan mu ka taho tumbur tumbur da kai wai kai ne sarki kai burin ga maka tun rana wata faduwa sarki ya shige gida lokacin da ya dawo daga gannin sa ka dubu ko ku a sarkin namu guda biyu ne da na masu hankali bare ma hukata kasuwa ce fa duk kai ka dubuwa ka shige ga dogoyan ku can karduka suna gado hankulin ka zo ka ce wani abin nan yoyi muje in kai da ka taki biyo ni wallahi ina dinga kakka sanki kadai ke raba da kai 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 tashi tashi ba ni riga kan sa shiga ciki mahaukacin banza mahaukacin wafi kawai mutane suna bacin su kun zo kawai kun dame su ai kun mahaukaci ne ka ai ka san sanda ai ta dukkan ka wallahi kai lallai ba ni ɗibar komai game da wannan bakin katon balle in toshe shin amshi rigar idan ma na tsaya zai tona min asiri ne a banza Allah baka hakuri ni ba da fada na zo ba amma da fada ka zo na gidansa ka zo bacin ka wani waje mahaukacin banza mahaukacin wofi tana yana bacci kawai ku zo ku dame su da na sami sutura na sa gari na wayewa duk mutanen garin nan sai na kashe su na kalle su koma gurin idan shegantaka mutanen garin nan ke ji ai nan har da ta siyarwa inda kasa ta duk yadda bayi na ke wulakanta ni a shirin sarki ya tuba tufafi sai a wulakanta shi tufafi da mulkin su ba ni ba lalle dama wannan abin da aka yi kullun ya ce
Ka takuran wani ne Allah dan Allah dan annabi ka bani arin rigar ka na shiga hala mashaya kaje ka jingina da kayan naka gaba daya ka zo haka kai amma mashayan nan ba sa kyautawa wallahi wallahi ni inda sarkin garin nan ne gaba daya sai na tsire kai dai ba ni rigar ka ka gani abinda zan yi kenan ka bar ni da ɗan karin lalatattu ba ni rigar ka dai ka gani kai kuma wa ni kai ne wa baka gane ni bane ai ni ne sarki jatau